Jesus. Allahu Akbar. A tunaninka wai wannan shine fita? A mu saki tunani. La ilaha illallah. God forbid. God forbid. Aha, ka gani? Sai da ta saki rala cewa kuma duk a cikin su ba wanda zai ce shi ya mallaki Najeriya. Dukkansu kowa na dan Najeriya ne, kuma mazaunan Najeriya. Mafuta mu rungumi junanmu, mu yafewa junanmu, shine mafuta kurum a ƙasarmu Najeriya. Najeriya ƙasarmu ta gado, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. One nation, one destiny. Andau dau ana gida kenan ba a fita ba zan nan ma na fito wallahi yaya pasto mu jami'a mu jami'a mun gode Allah yanzu ma daga can nake mun yi taron addu'a ne adalla ina fata a masallatai ma ana makamancin wannan ai pasto kullum muka yi sallan nan biyar sai mun yi addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya kwanciyar hankali da karuwar arziki a wannan ƙasa ta mu Najeriya. To alhamdulillah. Mun gode Allah. Madalla. To zan wuce mala. A'a, pasto wa zaka yi? Ka zauna mu ci abinci. To mala. Kai, nagode mala. Nagode malam kwarai da gaske. Malam. Fada barka da zuwa. Sannu malam. Yaya aka ji da jama'a? Mun gode Allah malam. Yaya wannan rayuwa? A lafiya lau. Yaya hakuri? A lafiya lau. Yaya muta ya almajirai? Almajirai lafiya lau. Fada. Ai malam, ina jin daɗin zama da kai wannan mafotaka ne da kai. Ai fada ita rayuwa. Kai malam nagode. To amma ni ina ga da ka zauna sosai fada ai zai fi to gaskiya ne kuma gaskiya ba gaskiya ne mana yawa shi wani bala na aje bible yawa shi bible din ai sai ka aje shi ko yawa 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 kanka ka samu nutuwa ni ma ko gaskiya ne madalla malam wannan rayuwa fa sai dai hakuri malam Malam nagode fa. Haba. Nagode malam. Wato malam zama na da kai. Ina jin daɗin zama da kai malam a matsayinka na makocina.
pastor kenan to wani to wani kuwa fada malam azamantakewa mu ta Najeriya matsaloli ga su kala kala suna ke waye da mu musamman rashin tsaro wai fada wata hanya da ce muku ne wajin samu zaman lafiya a wannan kasa ta mu malam akwai abubuwa wanda muka bi su shine zamu kasan mu za ta kai gagacin zaman lafiya da kwanciyar hankali na farko malam mu koma ga Allah subhanahu na biyu sai mun cire abilanci na yare ko addinin tsakanin mu na uku sai mun tsaya da addu'o'i a masallatai da majami'ai sannan ya'yanmu mu ba su kyakkyawar tarbiyya na soyayyar kasar mu sannan mu cire musu bambancin yare addini da al'ada mu rungumi junan mu mu cire komai daga cikin zukatan mu mu zama daya wannan shine abin da zai kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan kasa ta mu gaskiya ne ba da abin da isa shekaru aru da suka shige a kasar ta mu Najeriya idan ka tuna kamar zamanin Sadauna tabon kwalewa walwo da zik sosai wannan abin da ka faɗa shi suka shimfiɗa gabas da yamma kudu da arewa na Najeriya kwarai ma kuwa shi yasa har yanzu muke tunanin su muke musu addu'a idan tarihi ya tashi kuma muke kiran sunan su kwarai ma kuwa to fatan Allah ubangiji yasa wannan abin da ka faɗa fada ya zamanto al'umma sun kwaikwaya amin dan kasar mu ta samu huta amin mu samu kwanciyar hankali da karuwar arziki amin gaskiya ne fada Ala hada lemu? Aba aba fada. Ai nagode ba malam. Nagode. Wato ne tunan taron addu'a da muke a jami'a. Eh. An tara. Duk wani wanda ka sani pastor. Nahiyar nan tamu. Aka tara in kura sun zo mutanen na gaya ma na tudun wada na garko ba sun zo adallah ai na garko ba sun fi yawa a gurin ai tsakanin garko kwanan garko da ta kai ana yin wata kubewa ana noman kubewa wa haba pastor ye haba haba ai abun sai dai addu'a to Allah ya ba mu nasara amin amin mu ci gaba da addu'a Allah ya zo da mu lafiya shine magana ya zo da kasan mu lafiya amin amin pastor yawa amin amin yawa ai sai dai mu addu'a Allah shine magana to mala na yi da nagode ba su hanga ma madalla nagode ma madalla nagode madalla ba su nagode madalla to amma ba su naga baka dauki lemon mutun da kare shi ko kuma ka wuce da shi ko a a mutun da to nagode a hikiman hanga yana yi gaskiya ne gaskiya zaka ji fiye da kwalbar gaskiya ne nagode ba eh haka ne a'a nagode malam madalam nagode Allah ya saka
Bushu TV tana gaishe ku. Wayayyen mutum shine wanda yake kiyaye duka inda duk aka ajita kuma ya ga girman na gaba da shi. Nagode.